أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، إهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. فلما آتاهما صالحا جعل له شركاء فيما آتاهما فتعالى الله عما يشركون. فلما آتاهما ولدًا صالحًا كينام لوكتن دا الله يباسو دانا قرأي جاء له شركاء يسكى سنياما الله أبوكين تاريا. وفي قراءة بكسر الشيني أكي الشي وتنوين أي نهنسى تنويني أي شريكا سكى سنياما الله أبوكين تاريا فيما آتاهما لابن دا الله يباسو بتسميته عبد الحارث وعبد الحارث سكا سنيامو ننيارو سنة عبد الحارث. ولا ينبغي أن يكون عبدا إلا لله باي كماتا ونباوا أسامو ونباوا أتشي باوا واني أسيدي باوا الله. ونند الله أتشي جعل له شركاء وليس بإشراك في الأبودية وانن باشركة باتشي تبوتا ba wani suka bauta muwa ba li ismati adama saboda annabi adam ma'sumi ne. Warawa samaratu annabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya karbo daga manzon Allah, manzon Allah yace lamma waladat hawa'u, lokacin da hawa'u ta haihu dafa biha iblisu, eh iblisu kewa ya gare ta, wa kana la ya'ishu laha waladun, ta kasance duk dan da ta haihuwa baya rayuwa. Faqala, sai ya ce mata sammihi Abdul Harith, ya sa mai suna Abdul Harith, fa innahu ya'ishu, zai rayu. Fasammalahu, ita ambace shi Abdul Harith, fa aisha, sai ya rayu. Fa kana zalika min wahayi shaitan wa amrihi, wannan wahayi ne na shaitan kuma horon shaitan ne. Rawahu al-Hakim, Imam Hakim ya rawaice shi a cikin Mustadrak. Wa qala sahihun, yace ingantaccen hadisi ne. Wa Tirmizi, Imam Tirmizi ya rawaice shi. Wa qala yace hasanun garibun, wannan hadisi kyakkyawa ne amma bako, bakon hadisi ne, saboda an same shi wurin marwaci da faqul garibun ma rawa rawin faqat. Fa ta'ala Allahu amma yushrikun, Allah ya daukaka akan abinda mutanen Makka ke shirka da shi. Ay ahlu Makkata bihi, irin yadda mutanen Makka ke shirka da Allah. Mil asnani, daga gumakan da suke bauta mawa suna cewa alloli ne. Wal jumlatu, ita wannan jumlai musabbibatun, jumla ce ita ce sababin kawo wannan, kuma adafun ala khalaqakum, adafi ne akan khalaqakum da Allah ya faɗa. Wa ma bainahuma, abunda ke tsakanin waɗannan maganganun da aka kawo na annabi Adamu da Hawa'u, i'tiradun, wannan kamar wata magana ce aka kawo cikin magana. To dama ina ga muna cikin sawi ko qauluhu sharikan, ina ga nan muka kwana a qauluhu da yake sharikan bi tafsirul likulli mil qira'atayn, wannan tafsiri ne ga kowane daga qira'o'in nan guda biyu. Qauluhu da yake ainihin a bi tasmiyatihi Abdul Harith, ya aka sanya ma yaron suna Abdul Harith, ai wal harifu, shi harifu kana isman li iblisa, suna iblis ne Harith. A faqasada al-la'inu bidhalika intisabuhu lahu wa annahu abduhu, kila antaccan Allah shine iblisu,
sai abin da yake nihi ganganta shi wannan dan gare shi kuma bawan shi ne yana itikadin hakan ya zama qaulu yace wa laysa bai zama ba bi ishrakin fil ubudiyya ba shirka bace a cikin bauta al munasibu mala yace abin da ya kamata an yaqula malam yace fil ibadati a cikin bauta ba fil ubudiyyati ba sai dai ga mu fil ibada aw fil ma'budiyya ko kuma ga abun bauta mawai wa inna ma huwa ishrakun fit tasmiyati kawai an ambaci wannan shirka ta fuskar tasmiya kawai an bato ne wa huwa laysa bi kufrin wannan ba kafirci bane ba bal ta'ammuduhu haramun yin haka da gangan to ana danganta wannan abun ga haramci la adami ta'zimihi saboda rashin girmama wannan abun shar'an ta fuskar shari'a ba a ce a girmama wani wanda ba Allah ba kaman balle ma iblis wa amma tasmiya wa amma nisbatu lil mu'azzam amma a danganta abu ga wani abu mai girma shar'an ga shari'a kaman annabawa suna da girma ka abdul nabi kama a ce bawan annabi wa abdur rasul ko bawan rasul faqila wasu malamai suka ce wannan tasmiya ta karhanci ce wal hasib magana tabbatata annal nisbata lil mu'azzam shar'an in an danganta abu ga abin girmama ga shari'a la hurmata fiha ba a haramta abun a ciki ba magana haramci wal ghairihi amma in abin da shari'a bace a girmama ba aka danganta wani abu gare shi to wannan haramun amma shi ma wannan illam ya taqidin ma'budiyata in bai kudirin bauta ba a ciki in yayi kudirin koda abun girmamawa ne annabawa kai kudirin kai annabin kake bauta ma wannan kafirci wa illa kana kafiran ko kana kufran fil jami'i wannan kafirci ne cikin dukan muskokin qaulu yace warawa samaratu ya rawaito al-hikmatu fi zikr hadhihi riwaya abinda ke hikima wurin ambaton wannan riwaya ta samaratu ibn jundub anna hadha al-maqama wannan muqamin da ake ciki wannan fassara da aka dauko ta wannan ayi a zallal fihi aqdamul ulama qawahum magabata malamai tana darjewa a wannan wurin idan an dibi muqamin ai magana annabi adam ake kuma an ce ja'ala lahu shuraka nan wurin sai mutum ya taka tsantsan ta fassara isa nan mallan ne ta bayani yana gwada maka a shirkan nan wata nisba ce ba shirka bace ta kafirci shirkai wata nisba ce dangantawa kawai an ce Abdul Haris amma ba Harisin suke buta muwa ba kawai dai an danganta shi ga Abdul Haris ne kawai in ma ya inganta cewa hakan ne ga Annabi Adam da Hawwa in ko mun dauki maganganun da aka kawo a cikin suraren kaman abinda ainihin wannan min ahkamul Qur'an ya faɗa Ibn Arabi da abinda wasu bayanan suka zo a cikin ahkamul Qur'an da Ibn Imam al-Qurtubi to kwata-kwata ma ba magana a danganta mu Annabi Adam wannan kace a dabi'a ce ta dan Adam kawai to shine wannan fa minhum man asaba cikin su da koyi malamin da ya faɗi daidai wa minhum man akhta'a cikin su kuma da koyi wanda ya kuskure fa zikru hadhihi riwayati fa zakara hadhihi riwayata sai malai in baci wannan riwayar yattabiha al-maqam dan maqamin ya bayyana wurinka wa yadhharu al-gassa min as-sami dan kuma ya bayyana abun da yake mai ainihin ramamme daga magana wata ke mai kiba in an ce al-gaff wa samin ma'ana ne abu mai amfani jama'a amfani shine al-gaff gass wanda yake dan ramamme abun da bai da wani amfani as-samin kuma abu mai kiba to amma kinaya ce al-gaff magana da bata da amfani yanzu wanda ya hidi kuskure to ya hidi gaff wanda ya hidi asaba ya dace to shi kuma ya hidi samin to shine wannan kawai qaulu da yace wa kana la ya'ishu laha waladun wa zalika wannan kau annaha waladat qabla zalika ta haihi kamun ta haihi Abdul Haris ta haihi Abdullahi wa Ubaydullahi wa Abdurrahman wannan dukan su fa sabahumul maut duka sunan su
وكان يلهو عليها كل مره في دن يزما ina nacewa kowane lokaci fa alaiha alaiha fi al-akhir sai nace da ita ga ainihin maganar nan ta karshe fa samarhu abdul haris kama afadahu riwayat al-mufassir ta ambace shi abdul haris kama da riwayat mai fassara ya bada fa'ida qawlu da yace wal jumla wannan jumla ai qawluhu ta'ala fa ta'ala allahu amma yushrikun qawlu ce musabbibatun ay adafun ala qawlihi khalaqakum ala fini gazancen shi khalaqakum walaysa laha ta'alluqun bi qissati adama wa hawa asla bata da alaka da qissa annabi adamu da hawa utun asali wai wayu dzalika aljam baina tasniyati yana ainihin kalfafa wannan ga jam'i an yi ba'da tasniyati bayan tasniya da yazo walau kana raji'an lahu laha da ya zamo mai komawa ne ainihin ga qissa annabi adamu lafzin niyyar damiru da shi lamirin sai a mai tasniya wa qala da sai a ce yushrikan amma a ce yushrikun wa fi qawlihi yushrikun iltifatun wal wayni da akai min khidabi daga ana mukhadaba ila gaiba yanzu ko an koma magana gaiba to sai Allah ta'ala yake cewa ayushrikuna ayushrikuna amma la ta'lamu Allah ta'ala yana mamaki ce yanzu ayushrikuna yanzu sun rika ahada shirka bihi da Allah fil ibadata ga ibada kama la ya khaluqu shay'an abinda bai halici komai ba shine gumaka sune gumaka uhum yukhlaqun suko gumakan Allah ya ce yukhlaqun halitta su ake yi ba su halitta komai sai dai a halice su qawluhu da yace ayushrikuna wannan shuru'un ne fi tawbihi ahli makkata wurin kunyatar da mutanen makka da zargin su al-ishraki akan shirka qawla ce na'am sannan sai Allah ya ce mi sannan Allah ta'ala ya ce wala yastadiuna lahum nasran ba su da ikon taimako ga waɗannan mutanen masu bautar su da abidihim wala anfusuhum yansurun kuma ba su iya taimaka ma kawunan su biman ihamin man arada bihim su'an sahana wanda ke nihin mummunin wani abu gare su men kasrin idan an zo karya gunki gunki bai iya rugawa aw gairi in za a kona gunki gunki bai iya hana kona shi wal istifhamu litawbihi wannan neman tambaya na zargi ne ana cewa danni suke irin haka sannan Allah ta'ala ya ce wa in tad'uhum Allah ta'ala ya ce wa in tad'uhum idan kuka kira waɗannan gumakan ila al-huda zuwa shari'a la yatba'ukum basibinku bitakhabibi wa at-takhfifi wat-tashdid sawa'un alaykum Allah ya ce duk ɗaya ne gare ku a da'awtumuhum shin kun kira yaso zuwa shari'a am amtum samituna koko kun yi shiru an duwayen daga barin kiran su ay la yadbi'uhu li adami sama'ihim ba za su bi shari'a ba saboda kwata kwata ma ba su jin mi ake ma fada qawlu da yace wa anta da'uhum hadha wannan bayanun li ajzi asnam bayani ne ga ainihin gajiyawar gumaka amma huwa adana ga abin da yake mahi koma bayanci minan nasral manfi anha ne daga taimakon Allah wanda aka kore akan ita wannan gumaka ba su iya taimaka ma kansu wal hidabu wannan bayanin lil mushrikin na mushrikai ne bi dariqil iltifat ta hanyar wayawayawa da aka yi itina'an dan kula bi mazidi tawbihi da qalin zargin sa da aka yi wa qawluhu da yace ilal huda ay lakum ay zuwa gare ku ay inta da'uhum in za ku kira gumaka ila an yahdukum ya zuwa su shirye da ku la yadbi'ukum ba za su bi ku ba ila muradukum ya zuwa abinda kuke bukata wala yujibukum ba za su karba maka ba kama yujibukum Allah kama yanda Allah ta'ala ke karba muku qawlu da yace bi takhfifi an yi karatun da takhfifi ko tashdidi ko ma qira'ata ne wannan qira'o'i ne guda biyu a sab'iyyata ne qawlu da yace sawa'un alaikum ay isti'nafun wannan wata magana ce sabuwa mu qararu abun tabbatarwa limar muni ma qablahu dan ta tattaro abin da ke gabaninta
ai sawa'un alaikum duk dai ne gare ku fi adamil ifadati wurin rishin fa'idar du'a'ikum lahum kiran da za ku yi musu wasu kutihim anhum ko ku kushuku kyale su fa innahu la yataghayyaru halukum fil halain halunku bai canzawa a cikin halin nan guda biyu in kun kira su ko ma ku kiran su kama la yataghayyaru haluhum an hukumil jamadiyya kamar yadda halin su bai canzawa daga hukuncin su dai wani abu ne sandararru ba su wani motsi ba su cewa komai ba su cewa kufan haka babu wani amfani da za su yi muku ko da kun kira su na'am sannan Allah ta'ala ya ce innal ladzina tad'una waɗannan da kuke bauta mawa min dunillahi wanda ba Allah ba ibadun bayi ne mamlukatun abun mallaka amsalukum kamakku su ma bayi ne fad'uhum to ku kira su falyasjibu lakum su iya karba muku ku kira su din in kuna ganin wani abu ku kira su din to su karba muku su karba addu'arku in kuntum sadiqina in kun zamo masu gaskiya fi annaha alihatun wai alloli ne kuma bayyana gayata ajzihim sannan Allah ya bayyana matukar gajiya wasu wa fadla abidihim alaihim da daraja da fifiko na masu bauta ku da kuke bauta musu kun hisa daraja na'am qawlu da yace mamlukatun da fa abi zalika ma yuqal malan ya ije da wannan abin da ake fada cewa innal asnama su kuma kannan jumadatun dukkan su jumad ne in an ce jumad abinda bai da rai ko bai zo daga abu mai rai ba shi ake cewa jumad yanzu misali za a yanzu ka kama kwai kwai yana motsi ka aje shi amma ba jumad bane saboda ni daga cikin ka zahiri nono idan ka kwaje kwai nono tana motsa to nono ba jumad bane saboda daga cikin dabba ne shine abinda shi bai da rai kuma man fasale min hayyin cewa halin da yawan karatun halko-halkon abuna abin bai hito daga cikin abu mai rai ba shi ake cewa jumad yanzu ice dan an sassaka gunki daga me yake ice to ice daga me yake jumad ne ai ba daga wani hayyu hito ba to shi yasa ce nan duk gumaka gaba ɗayan su da abin da ake kela gumaka gaba ɗaya jumadat ne ko ka taba ganin gunkin nama ai rubi ba zai tsitsi ko sai dai na ice in an zulfafa ai na ƙarhe ai na zinari ai na azurwa ai na kaza ai na kaza ai na kaza to shine wannan to duka jumadat ne la ta'qilu ba ta da hankali fa kayfa tusafu bi annaha mislukum aka za a sufanta ta cewa amma ce magunki irin ka to ƙarya akai balle a ce Allahnka a ce mishi ma irin ka ƙarya ne balle a ce Allahnka wajiba bi anna al murada abinda ake nihi bi kaunihim amsalakum kamar ku suke annaha mamlukuna dukkan su mallaka su Allah yayi maqahuruna Allah ke da rinjaye akan su la yamlukuna darran wala naf'a ba su amfanin cuta ba su iji cuta ba su ikawo amfani fatashbihu kaga kamantawa min hadhihi alhaysiya da ta wannan haysiya aka samu tashbihin la min kulli wajhin ba ta kowace huska ba domin da Allah ya ce ibadun amsalukum to nan mallan hu abin da yake ta kokarin amsalukum din nan da ya bayyana mu kawai kamantacce ne su kawai su ma abun halitta ne wai ba amma ba irin kuma bane ba kawai abun halitta ne aure yace wa fadala abidihim Allah ta'ala ya fifita masu bauta masu imma bi tashdid ba da ace fadala adafun ala bayyana aw bi sukuni ba da ace fadla adafun ala gayatin adafi ne ga gaya wa ma'ana fadlihim ma'ana fadlihim dinnan fifikon mutane ziyaratuhum alaihim sun gadu ga gumaka da hazihi manafi'il mazkura da waɗannan anhwanin abun ambato sai Allah ke cewa yake cewa ni sannan Allah ta'ala sai hada abu guda hudu wanda dan adam na da su gunki bai da su gunki bai da su amma dan adam na da su ko da gunki na da su
to gunki nashi ba su amfani amma kai naka na amfani shine Allah ke ta'ala ke ce ma mutane ku tsaya ku lura da gumaka ku lura da kanku a lahumu arjulu shin gumaka suna da kafafuwa yamshuna biha wanda suke tattaki in ga gunki ya matsa can doka shi akai am lahumu aidan koko gumaka na da hannuwa yabdushuna biha wanda suke riko da ita babu am lahumu ayunun koko gumaka na da idanuwa yubsiruna biha wanda suke ganin ka in sun makuri suna kallon ka am lahumu azanun yasma'una biha koko suna da kunnuwan da suke sauraron ku in kun roke su wannan duka wannan am da tazo istifhamu inkariyun duka istifhami ne na inkari Allah ya ce dubbabu dubbabu to ku kuna da su ai laysa lahum shay'un min zalik ba su da wani abu daga cikin waɗannan da aka yi ku jinda ba su da wannan mimma huwa lakum ku kuna da shi to fa kayfa ta'budunahum aka kuke bautar su wa antum atamu halan minhum ku kun hisu cika hali sai Allah ta'ala ce kul ga ya masu ya Muhammad ud'u shuraka'akum ku gayyato ainihin wannan abukan tare naku allolin naku ila halaki zo su halakar da ni thumma kiduni sannan duk makircin da kuka iya da ku da gumakan ku hada mai shi Allah ya ce fala tunzirun kaku saurara mani ai fala tunhiluni kaku saurara mani fa inni la ubali bikum ba ni kulawa da ku duk abin da za ku yi a kaulu da yace am lahum ashara al mufassiru ila anna am munqati'atu ita am din nan munqati'a ce mai yankewa ce tufassaru bi bal ana fassarata da bal ne wal hamzatu wal idrabu da al hamza da idrabin da yazo intiqaliyun ciratuwa ne shi wannan al hamza da idrabin min tawbihin li tawbihin akhar in aka ce am لهم ارجل يمشون بها تزلجيني ام لهم ايد يمشون بها وانا زلجيني ام لهم اعين يبصرون بها وانا زلجيني ام لهم اذان يسمعون بها وانا زلجيني زلجيني وكنا كله في انتقالي daga wannan zalgin ai wannan zalgin ai wannan zalgin haka ga zalgin na karshe da akai akan su aulu da yace yabdishuna min babi daraba shi yabdishu daga babin daraba ne to wannan an ce babin daraba sai wanda ya san abin da ake cewa ilmi tasarifi shi zai san me ake nema na hin da babin daraba saboda ita karanta kalmar ba raba sai ka dauko ba dasha kaga duk wasu nan iri ɗaya ne babin na farko wasali sama kai mai ra'un wasali sama ba ta ƙarshe wasali sama ita ma an ka dauko ba dasha ba ta farko wasali sama shin wasali sama ba da mu sa wasali sama shinu shi ma wasali sama amma wannan gini ne ina ilmi na fi'li madi amma in zai koma mudari'i sai a ce daraba yadri wannan ainihin ainul kalma sai ai mata kisra yadri to shi ma ba dasha sai a ce yabdi shu to shi sai a ce babin daraba ne wannan eh wa biha qara'a as-sab'atu haka qura'u sab'a su karanta shi wa qura'a shuzuzan min babi qatala amma shazzi an karanta ta babin qatala in kuma babin qatala to shi ma ayin ka lura fi'ili malin shi qatala ba da sha amma inda bambanci yake ga an juya mudari ta ce yabu shu yaqatulu ainul mudari'a sai kuma madmumi to shi yasa yace wasu qura'an sun karanta shi ainihin ya anan babin ainihin qatala ya qatulu wal badashu abinda ke badashu huwa al akhzu bi unfin akamu abu da karfi aga hannuwa da sun rike abu da karfi in mutum mai karfi rike kana yakub cewa to shine Allah ce amlahumu aidin yabshuna biha aga ba su iya badashu su kamu da karfi da ita na'am qawlu da yace istifhamu inkariyun aw fil mawadi al arba'a wannan nan wuraren guda hudu duk inkari ne akai ay laysa lahum shay'un min al manafi' al madhkura
waɗannan abubuwan masu amfani wanda Allah ya hidi babu gunki bai da koda kaulu da yace ulidu ushrakaakum wa kila abukan tare ku wasta'inu bihim fi adawati ku zo ku nemi taimako da su su yi taimaka muku wurin kiyayya gare ni kaulu sun maki duni qari'a bi isbatil ya'i an karanta da isbatil ya'i sun maki duni waslan in wasal za'ai wa hasbuha ko ashahi ya din waqfan in waqfu za'ai sun maki duni wa isbati wa isbata ko a tabbatar da ya din fi halaini ahali guda bi halin waslu da halin waqfu wa hasbiha fil halain ko ashahi ka hali bi halin waslu da halin waqfu wa kulluha sab'iyyatun duka wannan qura'u ne kar an karanta qur'ani huskoki bakwai da wannan qira'a وفي القران شيني ما دان نان زي هدي وتا فائده ا cikin القران mai girma ki duni salasatu fi salasatu mawari'a wurare uku suka zo ki duni kuna anan gurin kaga sun maki duni wa fi hudin a cikin surati hud da kai ki duni bi isbatil ya inda sab'i wurin makaranta guda bakwai fil halayn wa fil mursalati bi hasbiha inda sab'i fil halayn a cikin surati wal mursalati an shahaya din wurin malamai guda bakwai makaranta to nan kiduni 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 ko kiduni haka wannan huskokin ake karanta su sannan Allah yake cewa ni inna rabbi yallahu lazina qalan kitab wa hudan nasani sannan Allah ta'ala yace ga ya musu ya rasulullahi in ku allolin ku gumaka abun bauta mawa wanda ba su gani ba su ji ba su da kafa ba su da hannuwa to ga ya musu ya rasulullahi inna wali yallahu ni majibincin lamari na shine Allahu mutawalli umuri shine jibincin lamarin rana waye Allah da ya jibincin lamarin rana allazi nazzal alkitab wanda ya saukar da alqurani wa huwa yatawalla salihin Allah shike jibinta mutanen kwarai shike kiyaye su shike jibinta mutanen kwarai Allah shike kiyaye da duk wani mutum duk kowace halitta Allah ke kiyaye da ita kaulace inna wali al'amatu ala tashdidil wali al'ama sun yi karatu akan tashdidil wali a ce inna wali ay tash ay shadda wali yallahu sai tashdidi akan wali din mudafan li ya'i mutakallim domin da kai da kai kalmar wali ita kanta ko ba a sa mata ya'i mutakallim ba ay shadda gare ta wali ba shadda gare ta ba da kuma sai aka raba mata kuma ya'i mutakallim inna waliyan lahu an gane ko ita kuma wannan ya din mutakallim ta murafan ila al mutakallim maftuha wa fi qira'atin wa fi ba'd turuk bi ya'il wahidatin ya dai ce kun mushaddadatun maftuhatin a ce inna waliya qawlu ne ce wallazina tad'una min dunihi wallazina tad'una min dunihi la tad'una nasrakum wa la anfusakum sannan Allah ya ce wallazina tad'una min dunihi wadannan wadanda kuke bauta mawa min dunihi wadanda ba Allah ba kuna kiran wasu abubuwa wanda ba Allah ba kuna bauta musu la yasdiuna nasrakum Allah ya ce ba su iya taimaka muku kai ba ku ba ma sai aka ƙara abun yi ƙara rauni wala anfusuhum yansurun ba su iya taimaka maka wannan su sai yanzu ne bai iya taimaka maka kan shi ai mutai ce zai baka riga ka dibi tauyen shi ha ai juma'a mai kyau tun daga laraba ake gane ta to wanda yace zai jibinci lamarin ka to shi bai iya jibintar lamarin shi ba wanda yace zai taimaki ka bai taimakon kanshi wanda yace zai ci da ka bai iya ci da kanshi wanda yace zai baka bai da ko sisi shi ma kaga ai da kai rauni ba ushe sai Allah wani ayat ce wala ufa dalibu wani matsalubu eh dalibu shi mai neman wurin abun gunki da shi gunkin ba ubu dalibu la matsalub duka da mai nema da wanda ake nema wurin shi duk sun shiga cikin rauni fa kaifa ubali bihim manzo Allah ce ah ku da ba ku za su iya taimaka ba su iya taimakon ku ba su iya taimaka maka su a kafin kula da su zan an ce gunki zai man kaza wai lata zai man manzo Allah kaza ko uzza zai man manzo Allah kaza fa kaifa ubali bihim ba ni kulawa da su na'am lokaci yayi to sai mu tashi wa in tad'uhum ko a cikin sawi